in gaya maka ko kai min dare dole wata ranka ne min rana ba don komai ba Abdul kai ka riga ka san duniya ta canja ba wai mu kaɗai ba ne nan Najeriya duk duniya ne yanzu harka sai an sirka da mata kamfani za ka buɗe sai ka sirka da mata ofis za ka yi sai ka sirka da mata tallan jambaki in ba mace ba za ka yi ciniki ba tallan hoda tallan mai in babu mata ba za ka yi ciniki ba yanzu wani dan mata kawai sai ya shiga ya ma cinikin abinda baka taba zata ba sakamakon a ajiye namiji zalla wani daidai wurin to yanzu Abdul in banda abunka yarinyar nan da take cikin gidan nan ita ce hasken gidan nan ita ce walwalin gidan nan ita ce samun in muka rasa ita ce wani dan ita yake shigowa amma wa'annan ragowar matan su ci albarkacinta amma mursisi tusan mu kitsiya yarinyar nan an kawure mata kunne ta ki ta saurare mu harka tana zuwa gidan nan ba ma samu man danta ne ni na kasa gano me isa man danta ne ni da kai ba san ino malarakan mu da ko ba haka bane ba ko ma mun yi fada ni da kai daidaita muke ba tare da kowa ya sani ba ko ba haka bane ba saboda kai ma kudi ne kuma kudin shekara nake biyan ka to na mamakin yacce wai yarinyan nan ba auren ta rake ba to ya rai wani zargin cewa harka arziki tana tasowa ina toshe mata ba haka bane ba baka san ma mece ce matsalar ba yanzu ba yarinyan nan kwana biyun nan ta yi kicin ta yi barbara ta daina yadda da ni saboda wai sai na je na fito da wannan ustazin da yake hure mata kunne yake mata wa'azi wai sai na je na fito da shi saboda na san an kama ta an daure shi ka gane ba ma ta yadda da ni to haji fa matsalar da ake ciki faga moza la kilallami kai duk yadda za ka yi ka lallame ta ta bature idan ka lallame ta ni ba ka da matsala da ni in magana ce ta haya zan iya rage ma a kuɗin da kake gani na shekara ko ban maka kwalkwal ba zan iya maka kwaskwas in dan rage ma wani abu in dai za ka jawo mana hankalin ta ba da matsala to harkar ta yi ce inda haka ne ni sai dai gaban mun yi kudin shekara kuma sai mun yi rubutu kai sainin ne sainin saboda na san ka dan rigima ne ba ka iya zuwa ka ce ba mu haka da kai ba amma muka yi rubutu na dauki muryar ka ne rekodin na dauka ka ce ka ban mun na shekara ni zan daidaita harka Abdul na jin ka Allah ka karkato min da hankalin don samu amma sai mun rubutu ka kwantar da hankalin da abin da nake so da kai kana ji na abin da yake damu alhazawa ne harka ce ta dubu ɗarurruka mutanen nan na garin nan namu yanzu wani abin da kake gani ba za a yi ma dan Allah ba amma an ka sirka da mata sai kaga kuɗi suna fitowa kai ba ka da hankali yaro ne kai bari kai sai da ni kai yau bazan durƙusawa dagajiyawa ne wannan daga baya ne kai barin gaya maka Abdul baka san rayuwa ba baka san duniya ba yau a ƙasar nan an wayi gari idan kai baka da kuɗi kuma kai ba ajiye ma ba kuma baka san kowa ba a ƙasar nan wallahi duk wulakancin duniyar nan sai an afka ma amma in dai kana da kuɗi a ƙasar nan ko me kake yi alƙali ne ɗan sanda ne lauya ne in kana da kuɗi ko gwamna sai ka je yana a kirawo ka a zo a baka mukami inda na gano harkar nan ta karuwa ce gaban tara gobe ko asuban gobe ni zan san yadda ran da yarinyar nan sun ta da amma ba ma iya kuɗin shekarar ba sai an daɗa fitar da ni tunda na ga harkar mai ya Abdul kana ji na antali dan ba shi ma wannan ni yanzu idan da kake gani na nan zan iya ciro wani abu a ciki na yadda nayi sabo da kuɗi ni din nan akan kuɗi wallahi bata ne kawai ba na mu je ka dan ban wani abu ba ya harkar na an gama samu ga dan baya ga gidan da ake holewa sama ta kas gida na bariki babu kulawa sama ta kas da matan banza ake tarawa sama ta kas ku gane abin da ake daina wahalar da kanka Abdul na ransa da girman Allah ba zan aikata abin da kake so in aikata ba ka hana ni mu'amala da wanda ya amantu zai aure ni duk da ya san wace ce ni
Daga ƙarshe ka ba 'yan sanda kuɗi sun kama shi sun ɗaure shi har yanzu nan da nake magana. Kuma yanzu ka zo kana umarta ta na je na aikata fasikanci da wani saboda biyan buƙatarka. Wannan ita ce ƙaunar da kake mu? Wannan ita ce soyayya? Wannan shine abin alfaharin? Abdul, yanzu na gano a duniya bani da wani maƙiyin da ya fi ka. Baka taɓa ƙaunata ba, Abdul. Ka koya min fasikanci tun ina gida saboda ka ga ina son ka. Da rashin mahaifiya da irin rauni na mahaifina. Daga ƙarshe ka ɗauko ni ka kawo ni bariki, ka ajiye ni tankar matarka. Ka neme ni duk lokacin da kake so, ka dake ni duk sanda ka yi nishaɗi. Tankar wacce ba ta da usuli. Yanzu duk wannan abin bai ishe ka ba, kuma a haka ban yi maka ba. Sai ka tura ni gurin wasu sun yi fasikanci da ni don ka samu kuɗi. To lallai ka cika maƙiyina na dindindin da anannen Allah makiri.